الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. الحمد لله الذي لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد، حمدا كثيرا لربي في السر والعلن، ملء السماوات والأرض وملء ما شاء من دونهم الصمد. أفتح صلاة مع صاحب به أمد، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على الحقيقة ba za mu tsawaita zance ba, a gurguje za mu yi guntun bayani mu ƙyale 'yan bidi'a da mata. Kasan duk lokacin da aka ce an bar ma mata fage, a gaskiya abokanan adawa an ji kunya. Yanzu ya zamana mata ne za su fito suna mayar muku 'yan bidi'a ko 'yan tijjaniya da martani bisa irin taɓargaza da kuke yi. Lallai ashe akwai abin kunya sosai a ciki. Ala kulli hal, wannan fitara ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Ubangijin rahama ya yi niyan bayyana ma mutane hanyar gaskiya, she ka ga gaskiya ta bayyana daga gurin abokin adawa. Alhaqqu ma shahida bihil adu. Tun muna faɗa ana ƙaryata mu, yanzu gashi yana fitowa daga bakansu. To ya kamata kan da Allah ya baka hankali da tunani da fasaha da basira. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Kaga Allah bai barka kara zube ba domin ya jarrabe ka gobe kiyama. Faj'alnahu sami'an basira. Allah ya baka ji da basira da gani da komai domin me? Kada gobe kiyama ka ce Allah, ka ce zaka ka uzuri. To yanzu she ku yi makanku alƙalanci, ku yi makanku adalci. 'Yan izala sunansu ya ɓaci da cewa ba su son annabi, ba su ya yi yawa a kansu. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan kharaja. Kaga wannan shine abin da yazo ya faru da Abul Fatih. Ƙarara ka fito, duniya na ganinka, ka fito ka ce ko kun fi yarda da salatin me? Salatul Fati. Kai da kanka ka ce mu'an'an ne hadisin salatul Ibrahimiyya, hadisi ce mu'an'an. Kai da kanka ka faɗi har izuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'an'aninka an sa'idi an karam. Kai da kanka fa mu'an'an aka karfota salatul Ibrahimiyya daga gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. To mai tambaya ya kamata ka tambaye shi, gashi kai da kanka ka ce mu'an'an ne daga gurin annabi, shi kuma salatul fatifa. To ko wa mubhamun ma fihi rawin lan yusamni, duk da cewa ya ketara mu hakan nan. Yi tinkawo da cewa kada ka fito kaɗai ka ce kun fi yarda tafi, ko kuma cewa salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, ba tare da a iska fa ka zo ka faɗi hakan nan. Iddi'a'in ilimi kuke, kuna iddi'a'in ilimi amma gashi a iska. Salatul Ibrahimiyya ka tabbatar mu'an'an har izuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma salatul fati ba. Wato mabiya ɗarikan Tijjaniya mafi yawanci an wofantar da tunaninku da kwakwalwanku da basiranku. Mutum ya zo ya yi shirbiɗin shi. Salatul Fati na gaba da salatin annabi ba tare da ya zo ya kawo muku wani nassi komin raunin wannan domin gurin tabbatar muku da haka ba. Haba mabiyan ɗariƙa, ku tausaya wa kanku ma. Jira kuke wani ya zo ya tausaya muku? Ku tausaya wa kanku mabiyan ɗariƙa.
abinda ya fito daga bakan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, salatul ibrahimiyya, wanda lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umurni da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce mun san yanda muke maka sallama, to salati fa. Subhanallahi alazim. Annabi ya ɗauki lokaci, ashe wahayi na saukowa, wahayi mubasharatan na saukowa. Allah sarki. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawzi yake cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce su isnadinsu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an jibrilu alaihi salam an rabbihi azza wa jalla, mutumin da la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Suka ɗauki annabi ya ɗauki lokaci, wahayi na saukowa, musamman da siga ta salatul ibrahimiyya, yanda za a ba ma al'umma ga yanda za ku ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati, ga yanda za ku dinga yi a dukkan waɗansu sallolinku guda biyar, bugu da ƙari bayan sallah guda biyar, dukkan waɗansu nafiloli na sallah shi za ku dinga yi. Amma yau da yake hikima ce ta Ubangiji domin ya bayyana ma 'yan ɗariƙa mabiya awam masu bi cikin duhu, ku gane, so da yawa 'yan izala ba su son annabi, ba su kaza, ba su kaza, ba su kaza. An yi magana ku ce ba a son annabi, kashi ƙarara wani irin ɓatan basira ba ne wannan. Dama fa man yuridillahu an yahdiyahu yashra sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu, hakan nan ne, yaj'al sadrahu dayyiqan kharaja. Wannan irin abin kunya a idon duniya, ina son annabinku yake a nan, ina son annabinku yake a nan. Wannan ya zo daga gurin annabi babu shakka, mu'an'an ya zo daga gurin annabi. Naka salatin in ya gashi kai da kanka fa ka tabbatar da cewa a salatin ibrahimiyya mu'an'an ne har zuwa ga annabi. Salatul fatiha shi kai shiru kace dai yana gaba. Da wani hujja ka kafa ma awam na bu ai alal aqalla ko ƙarya da kun da yake kun saba yi musu ƙarya, to dan kaji wani abin da zaka to bi mana zai saka a yarda da kai, su yarda da kai mabiyan ma. Subhanallahi alazim. Amma kun san duk me yake saka ire-iren abubuwa hakan nan? Wallahi alazim, duk lokacin da mutum bai kyautata niyan shi a al'amari sawa'an na addini ne ko na zamantakewa ko na duniya, muddin baka kyautata niyya ba, dole zaka shiga cikin wannan matsala. Shi yasa Malik ibn Dinar yake cewa qulu liman lam yakun sadiqan la tatab. Malik ibn Dinar yake cewa ku gaya ma wanda aniyan shi bai kudurta gaskiya bai bar bata lokacin shi, kada ya gajiyar da kanshi, kada ya wahala a banza da wofi. Shi yasa Madarijus Salikin ta'liqin Ibn al-Qayyim al-Jawzi yake cewa ai abinda yayi ta'liqi akan maganar Malik ibn Dinar da yake cewa qulu liman lam yakun sadiqan la tat'ab. Ibn al-Qayyim al-Jawzi yake cewa shi mai riya a aikin shi ya gane cewa mai saka riya a cikin ayyukan shi, lalle abin da ya nufata zai kai shi ya baro shi, sabila da tun farko ya saka riya a kai, kuma zuciyan za ta raya masa abin da ya so cusa ma al'umma. To wannan shine haka mata alal aƙalla waɗannan mutane ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah akan abubuwan da kuke yi. Ta yaya za a yi a ce salatul fati wanda ma ya zo bayan ƙurunil mufaddala da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, khairul quruni qarni
thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Haba wato irin wofantakan ƙwaƙwalwan 'yan bidi'a wallahi ya kai wani martaba wallahi. Ya kai wani martaba mutumin da ya zo bayan ƙurunil mufaddala guda ukun nan sun shuɗe bayan su ma da wajen shekara nawa dubu da waɗansu abubuwa. Wannan mutumin ya zo ya ƙagi ƙaryin shi ya ci ya ƙoshi ya yi wannan shi da shi da wanda ya zun da shi ga baki ɗaya duk ka goma annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mafarki ya ba su salati. To kai kaga wani addini ne za a kafa shi da mafarke me za a tsinana? Kai kaga me za a tsinana da duk wani addinin da an ce ma a mafarki a kaza me za a tsinana da shi? Tsakani da Allah me za a iya tsinanawa da wannan aqidan in ko kuma da wannan addini? Ya fi muku to su waɗancan annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san da shi ba. Sahabban shi da suka zo suka shuɗe ba su san da salatul fati ba. Tabi'ai sun zo sun shuɗe ba su san da salatul fati ba. Tabi'ut tabi'in sun zo sun shuɗe ba su san da shi ba. Ya kenan? Na farko bayan kun ƙaji ƙarya kun dangana wa annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kun kore salatul ibrahimiyya da ta tabbata da gurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bugu da ƙari kuka zo kuka ɗora wani abu na daban, subhanallahi al'azim, wanda shi ne kun tuhumi annabi sallallahu alaihi wa sallam da kitmanun risala, ya ɓoye wani abu shashi daga cikin risalan da Allah tabaraka wa ta'ala ya umurce shi da ya isar ma al'umma. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalata. Muddin baka isar ba, Allah ya ce baka isar da sakon Allah ba. To wannan kun tuhumi annabi da kitmanun risala, ya shuɗe bai isar ba. Sahabbai sun zo sun shuɗe ba su isar ba, sabila da ya isar musu da sun isar. Tabi'ai sun zo sun shuɗe ba su isar ba, da sahabban annabi sun riska da sun isar ma tabi'ai. Subhanallahi al'azim. Kun tuhumi annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatul fati ta zo bayan shuɗewan annabi da shekaru aru-aru. Annabi ya ɓoye ta bai isar ba, sai zuwan wani ƙato. Annabi inda yake ya manta, annabi ya rasa wa zai yi ma ilhamin wannan salatin in, sai wani ƙato na daban. Subhanallahi al'azim. Subhanallahi al'azim. Idan Allah ya niyan bayyana ma al'umma gaskiya hakan nan ne, ko ta wani hanya mutane za su gane gaskiya. Mutane za su gane gaskiya ko ta wani hanya, Allah zai nuna musu hanyar gaskiya su gane. Wannan na daga cikin nasara da Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana ma ahli sunna, da kun taƙaita musu wani kaso daga cikin da'awan da suke yi. Kun ga ire-iren waɗannan maganganu da kuke yi, wannan yana gajarta ma ahli sunna da'awa kada su wahala gurin isar da sako, a gane kowa fiskan ku ta bayyana ma al'umma. Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa, yushaku an tanzila alaikum hijaratan minas sama'i. Saura iris Allah ya muku ruwan duwatsu daga sama. Ta kaka zan ce muku kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taquluna kala Abu Bakr wa Umar. Ta kaka ina ya muku maganar annabi ya ce ko kuna so ku fiskantar da ni Abubakar da Umar sun ce. To ta kaka salati ta zo daga gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuna ce mana Tijjani ko kuma wani daban ya zo ya abin nan ga abin da ya bar muku kaman salati? To ya ba ku a gaya ma bibiyanku tun da ya fi su yi shi a cikin sallah, ko na kwana ɗaya na yini ɗaya ku gaya ma mabiyanku su jinginar da salatul ibrahimiyya su yi salatul fati na yini ɗaya tal.
a cikin sallah. Ya ba ku gaya ma mabiyanku daidai da sallan gawa, kabbara na biyu su cire Ibrahimiyya su ɗan yi fati a ciki. Amma inda yake kowane tsuntsun kukan gidansu yake shi ya saka. Wannan shi ne ka'ida, ku ji tsoron Allah. Malamanku ku gane, awam wato mu muna magana da awam ne su gane mabiya wanda ba su san komai ba su gane cewa wallahi azim waɗannan shehunai da suka zo har suka shuɗe babu wani hidima da suka taɓa yi ma addini da za a ce sun bar wani abin da al'umma za a saka a shimfiɗa ta a karance a koyar da al'umma ko a koyar da wani musulmi ya amfana da shi. Daidai da ƙwaƙƙwaran littafi a kan sallah, daidai da ƙwaƙƙwaran littafi a kan sallah. In ban da karamansu littattafan shi dai ka ga shirbiɗi da harigido kaɗai daga karaman shehunai, shi ladan da muridi zai samu in ya biye ma shehi makamantan wannan ne kaɗai mali'a a cikin littattafan in bidiya. Me kuka yi na son annabi? Me kuka wallafa na son annabi? Me kuka wallafa ma duniya da yake nuna kuna son annabi sallallahu alaihi wasallam? Wani littafi za ku iya ɗaukowa ku ɗaga ku yi tinkawo da shi hakan nan daga gurin shehunanku na cewa ga littafi wanda wannan kaɗai mutum ya karance shi ya gama sanin addini tsakani da Allah a abin da shehunanku suka bari wanda kuke tinkawo kuke ji da su tsakani dai da Allah zai yi wuya, wallahi zai yi wuya. Wani abin mamaki da ba ku shina ba shine wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, rantsuwa har uku, wallahi, wallahi, wallahi. Idan ka yi zurfi, wato duk waɗannan ‘yan kuci ku ba mu a ɗare kan ba za su san wannan ba, sabila da dole shi ka shiga ciki kwatab za ka san abin da yake wuce a cikin ɗariƙa. Tun lokacin da ka kai marhala ta kuɗubi, to wallahi al'azimu ka san cewa tsafi ne al'amari. Duk wanda za ka ga an ce maka yana da wani karama, to wallahi shirka da tsafi ne tsantsan tsafin in, wanda daga ina yau ku ji in ba ku taɓa sina ba. Daga ina ake tafiya koyo wannan tsafin in, a katab da suke da shi dama bai fice 4 a sasanni. Tun kana so ka shiga wannan da Faransa muna cewa sai in, shi a dama da kai har ya zamta mutane na ganin kana da wani karama, dole shi ka tsoma hannunka gurin shirka da Allah da gurin amfani da ya suke da suna aljanu, wanda yawanci ana koyan waɗannan abubuwan a ƙasan Sudan ma lokacin ba su kai wannan marhalan ba, su ma suna fitowa zuwa ga Chadi, Najeriya, Niger, Senegal a koyi wannan tsafi. Wallahi ba ƙarya bane wannan zance da nake gaya muku, wallahi ba ƙarya bane. Kuma kafin ka zamto gwarzo akan wannan, muna da malaminmu a ƙasan Sudan, Hadawullah, wanda Allah ya shiryar da shi bayan ya yi zurfi cikin wannan abin, ya yi hidima har ya kai marhalan da an iso cewa dab da lokacin da shehin shi zai mutu ya wakilta shi zuwa wani shehi wanda a ƙarshe wallahi har fitowa daga ƙasan Sudan gurin tafiya koyan wannan tsafin in, wallahi al'azimu ba zance bane na ƙarya. Wallahi, kuma kafin ka shiga halwa in kai sallah sau ɗaya a rayuwanka baka kuma yi har ka fito kuma tsirara za ka zauna a can. Kai za ka zaɓi adadin kwanakin da kake so ka yi a ciki, iya kwanakin da za ka iya kwanan dabinun da za ka ɗauka a ciki. Shi ne kuke gani ake ce muku kiran aljanu, cinya ya waɗo, kaza ya waɗo, gaba ya waɗo, in ka tsorata shi kenan ka haukace ko ka shiga wani hali na daban. To wallahi al'azim wannan zance gaskiya ne, in kana so ka zama kutubi shi ka bi ta wannan marhala. To shi da ya waɗo ina gajarta muku tarihi ne. Da ya shiga cikin wannan halwa ya keɓance a dajin Allah ya yi bukka, ya takaita ma kanshi kwana 40
ya ɗauki dabino ƙwaya 40, za ka yi sallah sau ɗaya, bayan wannan sallan ba ka kuma wani sallah a ciki, tsirara kuma za ka zauna a ciki. To farkon abin da zai zo maka dabba ne ke fara zuwa maka, to in ka firgita shi kenan. In ka firgita shi kenan. To daga cikin hikiman ilahiyya da Allah ya niyan tsamo shi a cikin wannan, shi dabban da ta zo masa kunama, to a cikin shi kuma ɗabi'ar rayuwan shi da Allah ya yi shi bai tsoron kunama, ko kunama ta sare shi, wannan malaminmu ne nake gaya muku a ƙasan Sudan, ko kunama ta sare shi ba ta yi masa komai, wannan ɗabi'an shi ne, ba tsafi ba ne, ba komai ba, abin da ya sa bai firgita ba, bai tsorata ba. Shi ya sa bai firgita ba, bai tsorata ba, wannan ne zai fara zuwa maka. Tun daga marhala ta farko ka fara tsorata shi kenan. To amma ka bi matakarin in bayan wannan a cikin dararen in za ka ga siffan aljanu, bi ma'ana cinya ya waɗo, gaban nan ya waɗo, gaban nan ya waɗo. Shi a baka condition, bi ma'ana a baka su doka, abin da ya kamata ka yi da abin da bai kamata ka yi ba. Amma ba waɗanda suka san wannan, in ana faɗa za su karyata sabila da me a bakin suke, ba su san ainihin me ke cikin ɗariƙan ba. Amma ba hakan nan ba, ta kaka za a zo a ce maka wani na da karama, wani aiki aikata ma Ubangiji da ya fi son shi akan sauran ta halittun inda ba su da wannan karamai? Ka tambayi kanka, wani aiki ya yi ma Allah da ya burge Ubangiji, ya yi mishi ilhamin waɗannan karamun da sauran halittu ba su yi ba? Babu, babu. Ku gane ƙarƙashin abin da yake cikin ɗariƙa da kuke ga nake maganan su karama, wani na tafiya a ruwa, wani na kaza, wani na kaza, wallahi duk ayyuka ne na dajal da kahana da tsafe-tsafe, waɗannan su ne a cikin ɗariƙa. Kun ce ‘yan izala ba sa son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan izala sun zo da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ɗangale wando, kun zaga, kun yi izgili ma da wannan, tare da cewa hadisai na nan ingantattu daga gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. ‘Yan izala sun zo da sunnan abar gemu, kun zaga, kun yi izgili da shi, tare da cewa akwai hadisai ingantattu daga wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. ‘Yan izalan dai su ne suka zo muku da sunnan aswakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuna karanta ma mutane a littattafai, amma bai hana ku yi izgili da shi ba, kuma ba samu wanda daidai da aswaki zai tsaya ɗabbaka sunnan Annabi a cikin ku ba. Duk shi a gurin ‘yan izala ake ganin waɗannan. Sunnan itikafi ta mutu murus. ‘Yan izala suka zo suka daɗa jaddada muku sunnan itikafi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abubuwa da yawa barkatai da ‘yan izala suke cewa wannan sunnan Annabi ne a yi, tare da cewa kun san tabbacin hakan nan da ingancin hakan nan, ku ƙi kuma ku yi izgili da shi. Me kuka zo ku koyar da mutane daga cikin sunnan Annabi da za a ce ga sunnan Annabi da kuka koyar? Zikirin kun zo da siga da wanda ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. ‘Yan izala littattafai musamman suke da shi akan azkar ingatattu daga gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suke saka a makarantu, a masallatai, su koyar da al'umma kuma su fahimta. Ina son da kuke ma annabin yake? Tsalle-tsalle shi Annabi ya koyar? Waɗannan abubuwa da nake gaya muku, abin da Annabi ya aikata a aikace ne. Ban kawo muku taƙarirat Annabi ba, ko kuma abin da waɗansu sun yi bai yi magana a kai ba, a'a. Dama ita sunna shi ne aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu. Wannan ina kawo muku abin da shi kanshi ya ɗabbaka nake kawo muku.
Sunna me kuka kawo mutane tsalle-tsalle daga titi cikin masallatai da sunan zikiri? Wannan ne sunnan annabi? To ina son annabinku da kuke yi? Tsakani da Allah ina son annabin in yake? Wani sunna ingantacce za ku ce ma mutane ga sunnan annabi muna ɗabbaka mun koyar? Ko masu iddi'a'in cewa kuna son annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi'i yake ce a cikin daiwanin shi, ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbuhu hadha la'amruka fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Ka'ida innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Shi mai so ga abin da yake so biyayya yake masa. Kana sa in ji Imam Shafi'i yake cewa tasil ilaha wa anta tuzhiru hubbu, kana saba wa Allah da sunan cewa kana bayyana son shi. Yace wannan al'amari zance ne da ba za a iya saka shi a ma'auni a kisa shi ba. Sabila da me innal muhibba shi mai so liman yuhibbu ga abin da yake so muti'u biyayya yake masa. To ina biyayyan ku ga annabi? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Annabi Allah ya ce ga ya musu in dai da gaske kuke son Allah kuke yi, to ku bi ni, ku bi annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai so ku. Wani irin batan basira ne? Tsakani da Allah wani irin batan basira ne? Wannan akwai abin kunyan da ya kai wannan? Za a iya samun abin kunyan da ya kai wannan tsakani dai da Allah? An yi magana Ibn Taymiyyah. Shehunan ku ka mana wani gwarzantaka wani littafi suka fitar na kare martaban annabi ko na tabbatar da abin da ya inganta da wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim nan da kuke, Ibn Taymiyyah nan da kuke zagi, littafi musamman yayi littafi musamman akan martaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Sarimul Maslul ala shatimin Rasul. Na ku gwarzayen me suka yi? ‘Yan izalan kuke ba su son annabin kenan fa. Na ku gwarzayen me suka yi gurin nuna kariya annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan Tijjaniya ku farka, ku yi makan ku mabiya, ina nufin mabiya. Ku yi makan ku fada. Ku yi makan ku fada, ku farka. Su zo su gaya muku me shehunai suka yi na nuna son annabi da kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani tun bai san wa Ibn Taymiyyah ba, tsaban kun yawai ta faɗa ya ji a bakin ku. To ku fito ku gaya musu man allal aƙalla, ku yi mishi adalci ku gaya musu wannan bawan Allah Ibn Taymiyyah nan da kuke ji da gani. Littafi yayi musamman gurin nuna martaban annabi da kariyan annabi, wanda a ciki ne yake cewa duk wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ya tuba a kashe shi. In ya so tuban ta yi masa amfani a can, amma a nan a tabbatar da kariyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku gaya musu haka ma. Alal aƙalla ku gaya musu. Shi aukin ‘yan izala ba su son annabi. Ko me kuka yi na nuna son annabi sallallahu alaihi wa sallam? A ce wannan annabi ya yi kaza ku ƙaryata. Dama ƙaryata ne kaɗai da kyau, amma har da izgili kuke yi. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Allahu yastahzi'u bihim. Allah zai mayar da wargin nan kanku. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kuma zai daɗe ku a cikin wargin nan taku kuna masu ɗimuwa. Baka yi ba da ka zauna shiru da baki ka kunshe bakinka da yafi maka alkhairi, amma baka yi ba kuma kana izgili? Haba, subhanallah. Dama Laraba suka ce ba a gane mutum, lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu, lakinna ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi, wa kam min samitin tara laka mu'jibi ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Ba a gane wane ne shi lokacin da ya buɗi baki ya yi furuci, ana ke gane wa wannan. Amma kun samu ‘yan kuci ku ba mu awam wanda ba su san komai ba, ku zo ku tsaya a gabansu kuna faɗan abin da kuka ga dama.
shine wannan irin na amsalul jahiliya Tarf bin al-Abd yace halalakil jawi fabidi wasfiri wa nakkiri ma shi'ti an tunakkiri qad rahala as-sayyadu anki fahdhiri fala budda min saydiki yawmin fahdhiri. Amsalul jahiliya suna buga misali da wannan halalakil jawi fabidi wasfiri. Idan mutum ya samun guri da sakewa, idan mutum ya zo dauki rawanin malamai ya nada wa kansa inda ba malamai, ya yi ta shaftare, ya yi ta feso ƙarerai iri daban-daban inda yake ya tarar da wuri ba malamai. To wannan shine abin da kuke yi yaran bidi'a. Amma ba zai kai ku ko ina ba wallahi al'azim. Ba inda zai kai ku sam. Ga ƙaramin misali. Izala da ana ƙwaya nawa? Yau wallahi al'azimu babu dangi babu gidan da ba izala. Tun ana tusa ma mutane akai cewa ‘yan izalan nan fa akwai wanda ya ce zai mai mahaifiyansa da nonontan da ya sha. Tun ana faɗan ababai iri daban-daban, amma gashi a ko da yaushe shi daɗa mai haɓaka izala take. Wannan bai ishe ku kaɗai ku gane cewa subhanallah al'azim. Wato gobe kiyama ba dama ka ce za ka kafa wa Allah hujja. Allah ba ka ji da gani da basira domin ka tantance mai kyau da mara kyau. Allah ba ka dama ka je makaranta ka tantance mai kyau da mara kyau. Da Allah ku dibi abin da bawan Allah ne yake faɗa. Ku saurara ku ji da abin da wannan bawan Allah yake faɗa akan salatul fati. Muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin annabi ne, amma salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Yawwa. Yanda aka karɓo ta hanyar an wane kala Rasulullah ba ma inkari. Muna yin ta kuma muna santa. Amma salatul fati. To yanzu tsakani da Allah aina basiran ku yake. Ya tabbatar salatin Ibrahim an karɓo shi daga an wani an gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma salatul fatihin kuma fa daga ina? Sammu lana rijalukum. Daga ina? Laulal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Al isnadu min ad-din. Daga ina? Kudi ba da kanshi ya kasa cewa daga gurin wani kaza. Amma inda yake hanyar taɓewa ne, subhanallahi al'azim, mata yanzu su suke musu raddi. Mata, mun bar ku da mata yanzu, su za su yi ta muku raddi, an saka muku gani, yanzu mun kyale ku da su yi ta muku raddi insha Allah, inda yake an ga abin cewa warge ne da wasa irin naku, ba karatun kuke da shi ba, kuma abin da kuke da shi wanda za ku iya ba ma mutanen ku kenan ba wai karatu ba. Makaryata ne na gaskiya, wanda idan za a kawo makaryata ranar kiyama. Aulawa mai tuwo daman haka abin yake tafiya, to duk in za a samu mafi ƙarya a samu littattafan shehunanku, wa'anda suka ce su alloli ne, wa'anda suka ce in baka fita hanyar su ba za ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai ku ki Allah, ku ki fassarar littafin Jawahirul Ma'ani, ku so rai, ku ki fassara wa mabiya, ku nuna musu ga abin da shehunansu suka ƙudurta a cikinsu. Makaryatan banza, akwai wanda ya kai shehunan ku ƙarya? Nan wannan Mansur Kaduna mai ƙatar rawani, gingime man rawani, ya tafi Ghana. Da ya tafi Ghana ya je yana ta zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai ƙarya, yana cewa wai shehu Tijjani sun haɗu da manzon Allah za a bashi mukami taku 3, wai suka zo filin Ka'aba. Ka ji tsoron Allah. Laura mai tuwo, ki ji tsoron Allah. Laura mai tuwo, ki ji tsoron Allah. Billahi azim, duk wanda bai fasa taɓa mana malamanmu ba na ahlus sunna, wallahi ba za mu fasa taɓa su ba. Makaryatan banza, akwai wanda ya fi ƙarya? Akwai wanda ya kai ku ƙarya? Akwai wanda ya kai ku ƙarya? Kaga mutum da babban rawaninsa da komai ya zo ya ajiye timawa gajoji ya nemi su ƙarya? Shi fa ɗan ahlus sunna cayi kowa.
a kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a bi kitabu da sunna, alqur'ani da hadisai sun shi ma, amma saboda ya rasu malam ya rasu gero, kun zo kuna shari, kuna ta wani tamuri, kun sha tawamol ɗinku, kuna ta wani shirme, kun ajiye jahilai suna saurara ku. To wanda bai fasa ba mu ma ba za mu fasa ba. Wanda bai fasa ba, kun yi wa Sheikh Jafar shari, yanzu kuma malam gere ya basu kun mai shari. Shari akwai inda za ka maimaita, inda babu mai kwatarka sai abin da ka aibata da bakinka. Don haka malaman ahlus sunna, ku ci gaba da tona wa wa'annan shehunan asiri, kuna buɗe littafinsu, wa'anda ba su sani ba su sani. Ku dinga fassara yanda mutane za su gane cewa wa'annan fa shehunan suna nuna daidai da daidai suke fa ma sun fi manzo Allah. Subhanallah. Wanda suke nuna a littattafansu. Duk wanda aka ce zai shiga wannan ɗariƙar za a nuna mai salati ne da hailala da waye da istighfari, amma ba a buɗe mai. Ba a buɗe mai menene a ciki. Billahi azim, duk wanda ya ifin faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi yana da aiki. Kuma malamanmu na sunna, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Wannan shine kallo ya koma sama, shawo ya ɗauki ɗangiwa. Allah ya wadaran naka ya lalace. Ta bakin jakin dawa da ya ga ɗan uwan shi ya lalace a cikin gari. To abin tausayi yanda muka gaya muku, wallahi mabiya ne abin tausayi. A zaunar da ku an mayar da ku gilahumai, an mayar da ku binan. A faɗa ku yi takabbara a banza, ba tare da an tabbatar muku da wani ingantaccen ƙauli ba. Sa'annan yanda na gaya muku, wallahi azim, zancen da na gaya muku, ba ka zama wani kutubi da sunan kana da karama, wallahi she kai musharaka da aljanu, wallahi she kai shirka da ubangiji, wallahi she ka karanta alqur'ani a birkice, she ka karanta fatiha a birkice. Bi ma'ana tunda zaka juya daga wala dalin ka dawo alif lam ka dawo abin alhamdu, bayan hakan nan zaka sanja harfofi. Bayan hakan nan a ciki she kai waɗansu mu'amalat da waɗansu kalmomi na sunayen aljanu daban-daban. Wallahi duk wanda ya ƙaryata, idan kun tabbatar akwai wani shehin da kuka san yana da karama, wallahi ku kawo shi, zan tabbatar mishi. In kuma na kasa tabbatar mishi, da karaman shi ya narka ni a gaban shi, ko kuma ya nuna wani karaman shi a kaina, Allah, wallahi azim. To abin hankalinku ba zai ɗauka ba, sabila da ba ku kai wannan martaban ba. A bar ku dai akan ɗariƙa, a'a hailala ne da tasbihi da salatin annabi. Ana ake barin ku ko ba? Da shigo ba zurfi. Wanda ya ƙaryata, wallahi ku kamin shehi mai karama. Da ku ba zan iya bukata ku tabbatar da gaske ne ko ba da gaske ba ne, ku kama mana mutum mai karama, insha Allahu da shi za mu yi ƙoƙari mu tabbatar muku da hakan nan. In kuma ba mu tabbatar da hakan nan ba, abin da na gaya muku karaman shi ya amfani, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.